duk dambe ka kowa ya kai sai an buge ka, in wani ya buge ka wallahi sai ka buge wani. Kuma duk wanda ake da dambe duniya baka nasara ga wani, shi ma wani bai nasara gare ka. To kun gani, amma kuna zuwa kuna wani shirme can ba ku tsaya kuna ku yi dambe ba. Kai waɗanda askarawa da na taru jiran da suka abin su bada ɗan mu lokacin muna ai shi kenan. yayin da har masu iyayen gidan namu masu tsige kudinsu su bada suka ga damben bai burge su ba don kun tsaya kallon ruwa kwado zai maku kafa. Wani dan dambe ya koma dan mola in turmi guda duk ya zagaye gidan ga bai da kudu bai da guru da bai da jamus ko ina kai gari ya kai kuma ba ku damben kona kan ba ya aka yi. Darke nan. Shi da ka dambe an san shi da ya buga to insha Allah mutum mutuwa ya bai buga ba. Shagwa muji